numfashi fita yake ba adadi, rayuwa sai da shi in ba madadi. Yau ke ce madadi, ko in ce sannadi. Yau ke ce madadi, ko in ce sannadi. In ba ke ba batun soyayya, zo miyo soyayya, ni da ke soyayya, dan kwashi ne sinadari na zaman aure. Soyayya, zo miyo soyayya, ni da ke soyayya, dan kwashi ne sinadari na zaman aure. Shi cikin hanzarta domin zuciyarki in faranta, a aikace ko cikin bayani. Zuciya ka zagaye ko ina ka mamaye. Zuciya ka zagaye ko ina ka mamaye. In ba kai ba mutum soyayya, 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 ni da kai soyayya, dan kwashi ne sinadari na zaman aure. Soyayya, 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 ni da kai soyayya, dan kwashi ne sinadari na zaman aure. Faɗin gaskiya tare shi ake kira so, tausayi da kyautatawa duk yana cikin so. Faɗin gaskiya tare shi ake kira so, tausayi da kyautatawa duk yana cikin so. Kowa yana da wacce yake so, ni dai ke nake so. Ke dai za na furta wa so, soyayya a bar so. Zuciya ka zagaye